Ga wasu fina-finan Indiya na Hausa na musamman daga kamfanin Sultan, Datsiya sai kuma fitaccen masheki, sannan da akwai mugun gamo sai kuma shawagi, na gaba kuma masarrafi sannan da akwai karkab mu je zuwa Sultan. Domin samun waɗannan ƙasatattun fina-finan Indiya na Hausa kai tsaye ka suburbuɗe su ka mazge su ka saukar a wayarka ba tare da ka ɓata laukanka lokaci ba. To hanya ɗaya ce tal sauƙaƙƙiyar hanya ta shiga group namu na BIP. Group wanda ake biyan kuɗi a shiga domin su burbuɗe fina-finan Indiya na Hausa daga kowanne kamfani da ka san yana fassara fina-finan Indiya na Hausa. Kama daga Sultan, Algaita, Yusuf Zamani, Mega Deal, Fikra Al Hussein da ma dai sauran kamfanoni wanda suke fassara fina-finan Indiya na Hausa gaba ɗaya. To muddin ka zo ka biya 'yan kuɗin ka aka saka ka a cikin wannan group ɗin, to zaka ci gaba da saukar da duk wata fasara har ma da fina-finan baya da suke fita kuma ake gyara su a sake su amma baka samun su. To da ka shigo cikin group namu ka zana sunan fim ɗin zaka gan shi kai tsaye kawai. Sa'annan duka fina-finan da aka sake su baka kalle su ba da zaran ka shiga group din za ka gan su barkatai, sai wanda ya maka zaka dinga dangwalawa kana saukarwa a wayarka. Sa'annan kuma zaka iya ka kalla duk fim din da kake so a cikin group din ba tare da ka saukar ba. Ina yan downloading, ina masu kallon ɗaya gaskiya wannan damar ta aku ce. Ga nambobin mun nan kai tsaye kawai ka ɗauki namba ɗaya da ta maka akan wannan bidiyo sai ka san mana magana akan WhatsApp ko akan Telegram ka ce dan kokiya ina buƙatar shiga wannan group din naku na BIP. Kankat kenan karkaf kenan group namu, a iya cikin sa ake samun duk wasu fina-finan Indiya na Hausa a ran da suka fita a lokacin da aka sake su. Sa'annan kar ka damu, a duk inda kake a duk ƙasar da kake za a karɓi 'yan kuɗin ka, sa'annan kuma a mazga ka a cikin wannan group din. Babu wayo babu yaudara, wannan sashishiyar magana ce. In dai kana so kana da buƙatar shiga wannan tsarin namu, to kai tsaye kawai ga number da zaka ɗauka ka mana magana nan a duk inda kake a duk ƙasar da kake a kabta.